akan kashe a Juba ɗin ka karɓo ta banzar miliyan 1? A kyauta ma fa zan iya yi. Na dai karɓi kuɗin ne kawai saboda zirga-zirga. Kai, to ni nan miliyan 100 zan baka, ka gaya min waye? Gaya min mana. Miliyan 100 kace? Wasan
ka san waye DJ Lamzi kuwa? A'a, ban sani ba. Ko ka san waye DJ Lamzi kuwa? A'a, ban sani ba. Ko tumaro ba? Yar ganiya.